A wani gari a arewa akwai wata budurwa mai suna Aisha. Aisha budurwa ce mai kunya, ladabi da tsoron Allah. Kullum tana sanye da hijabi, tana taimakon mutane, kuma tana kula da mahaifiyarta da take fama da rashin lafiya. Amma duk da haka, talauci ya addabi rayuwarsu sosai. Wata rana, Aisha ta je kasuwa domin ta sayar da kuli-kuli da gyada domin ta samu kuɗin magani ga mahaifiyarta. A lokacin ne wani saurayi attajiri mai suna Hamza ya ganta, ya lura da yadda take da ladabi da nutsuwa. Hamza ya tambaye ta, "Me yasa kyakkyawar budurwa kamar ki take wahala haka?" Aisha ta sunkuyar da kai ta ce, "Rayuwa ce kawai, Allah ne mai saukakawa." Hamza ya ji tausayinta sosai. Daga ranar ya fara taimaka mata. Bayan wasu kwanaki, soyayya ta fara shiga tsakaninsu. Amma akwai wani babban sirri da Aisha take boyewa. Sirrin da idan Hamza ya gano shi, rayuwarsu za ta iya rushewa gaba ɗaya. Domin Aisha ba talaka bace kamar yadda kowa yake tunani. A gaskiya, ita 'yar wani attajiri ne da ya bace shekaru da suka wuce. Kuma akwai mutane da suke nemanta domin su karbi dukiyar mahaifinta. Bayan mutumin nan mai ban tsoro ya ce, "Mun same ki," nan take Aisha ta firgita sosai. Hannunta ya fara rawa, zuciyarta tana bugawa da ƙarfi. Hamza ya kalli Aisha cikin mamaki ya ce, "Aisha, kin san wannan mutumin ne?" Amma Aisha ta kasa magana, ta tsaya cak kamar mutumi. Mutumin ya sake cewa, "Kin yi ƙoƙarin boye kanki shekaru da yawa, amma yau labari ya ƙare." Hamza ya fara jin wani irin abu a zuciyarsa. Ya ce cikin tsawa, "Kai, wane ne kai, kuma me kake so da ita?" Mutumin ya yi murmushi mai ban tsoro ya ce, "Ni ne wanda ya san gaskiyar Aisha." Sai ya fitar da wata tsohuwar hoto daga aljihunsa. A cikin hoton akwai Aisha tana yarinya tare da wani attajiri. Hamza ya kalli hoton cikin mamaki ya ce, "Aisha, menene wannan?" Aisha ta fara kuka. Ta ce cikin rawar murya, "Hamza, lokaci yayi da zan faɗi gaskiya." Ta daga kai ta ce, "Ni ba talaka bace. Mahaifina babban attajiri ne da ya bace shekaru da suka wuce." Hamza ya tsaya cik cikin mamaki. Amma kafin ta gama magana, sai aka mutumin nan ya ce, "Kuma mahaifinki bai bace ba, an kashe shi ne." Nan take Aisha ta fashe da kuka. Hamza ya ce cikin firgice, "An kashe shi? Wa ya kashe shi?" Mutumin ya yi shiru na ɗan lokaci sannan ya ce, "Mutanen da suke son kwace dukiyarsa, kuma yanzu ke suke nema." A daidai lokacin ne wasu motoci bakake guda biyu suka tsaya a gefen hanya. Wasu mutane masu kama da 'yan daba suka fito. Ɗaya daga cikinsu ya ce, "Mun same ta, ita ce 'yar attajirin." Aisha ta rigice sosai. Hamza ya kalli mutanen cikin fushi ya ce, "Ba zan ba ku tafi da ita ba." Amma mutanen sun yi dariya, domin sun fi shi yawa, kuma suna ɗauke da makamai. Lokacin da mutanen nan suka fito daga motoci baƙaƙe, Aisha ta fara ja da baya cikin tsoro. Zuciyarta na bugawa da ƙarfi. Ɗaya daga cikin mutanen ya ce da murya mai tsauri, "Ki zo da kyau Aisha, ko mu dauke ki da ƙarfi." Hamza ya tsaya a gabanta kamar yana kare ta. Ya ce cikin fishi, "Ba za ku tafi da ita ba." Mutanen suka fara dariya. Wani daga cikinsu ya ce, "Kai saurayi, wannan al'amari ya fi ƙarfinka." Sai suka fara matsowa kusa da su. Aisha ta rike hannun Hamza cikin tsoro ta ce, "Hamza, dan Allah ka gudu, waɗannan mutane ba masu tausayi ba ne." Amma Hamza ya girgiza kai. "Ba zan taba barinki ba." A daidai lokacin ne mutumin nan ya ce, "Ku kama su." Nan take mutanen suka nufi Hamza. Amma kafin su kai gare shi, sai ƙarar motar 'yan sanda ta tashi daga nasa. Wi, wi, mutanen suka firgita. Ɗaya daga cikinsu ya ce, "Mu tafi yanzu." Sai suka shiga motoci da sauri suka gudu.
Aisha ta sauke numfashi cikin gajiya. Hamza ya juya ya kalle ta ya ce, yanzu lokaci ya yi, ki faɗi gaskiya. Aisha ta share hawaye daga idonta. Ta ce, shekaru 10 da suka wuce, wasu mutane sun kashe mahaifina saboda dukiyarsa. Ta ɗan tsaya sannan ta ce, kuma tun daga lokacin suke nema ni domin su tabbatar babu wanda zai gaji dukiyar. Hamza ya ce da mamaki, to me yasa kika boye kanki haka? Aisha ta ce da rauni, domin rayuwata tana cikin haɗari. Amma a daidai lokacin, sai aka ga mutumin nan mai ban tsoro yana kallon su daga nesa. Sai ya dauki waya ya ce, na same ta, kuma ba za ta tsare wannan karan ba. Muna godiya da saurara ku, mi mana like da subscribe domin ci gaba da kawo muku isa. Bayan mutanen nan sun gudu saboda zuwan 'yan sanda, Hamza da Aisha suka tsaya a gefen hanya cikin shiru. Aisha har yanzu tana rawar jiki saboda tsoron da ta ji. Hamza ya kalle ta cikin tausayi ya ce, Aisha, yanzu ba za ki sake boye min gaskiya ba ko? Aisha ta danyi shiru sannan ta ce cikin rauni, Hamza, akwai wani abu da ban taba faɗawa kowa ba. Hamza ya matso kusa ya ce, menene? Aisha ta sauke numfashi mai nauyi ta ce, mutumin nan da kika gani yana daga cikin mutanen da suka kashe mahaifiyana. Hamza ya firgita, me kika ce? Aisha ta ci gaba da magana, sun kashe mahaifiyana domin su kwace dukiyarsa, amma kafin ya mutu, ya ɓoye wasu takardu masu muhimmanci. Hamza ya tambaya, waɗanne takardu? Aisha ta ce, takardun da ke nuna waɗanda suka kashe shi da kuma inda dukiyarsa take. Hamza ya ce, to ina takardun? Aisha ta kalli Hamza cikin tsoro sannan ta ce, na ɓoye su, amma idan waɗannan mutane suka same su, za su kashe ni. Hamza ya ce cikin ƙarfi, ba zan bari hakan ya faru ba, amma a wannan lokacin, sai wayar Aisha ta yi kara. Ta duba wayar cikin mamaki domin lambar da bata sani ba ce, da ta ɗaga kiran, sai wata murya mai sanyi ta ce, Aisha, mun san inda kike. Nan take jikinta yi sanyi, murya ta ci gaba da, idan kina son mahaifiyarki ta rayu, ki kawo mana takardu. Aisha ta firgita, mahaifiyata, me kuka yi mata? Mutumin ya yi dariya mai ban tsoro, tana hannunmu. Hamza ya ji duk abin da ake faɗa. Fuskarsa ta canza zuwa fushi mai tsanani, ba za su taɓa cutar da ita ba. Amma mutumin ya ƙara cewa a waya, ki zo da takardun gobe da dare, ko kuma ki bankwana da mahaifiyarki. Sai aka kashe waya. Aisha ta fara kuka sosai. Hamza ya rike hannunta ya ce, kada ki ji tsoro, za mu ceto mahaifiyarki. Amma a zuciyarsa, Hamza ya san cewa abokan gaba suna da hatsari sosai. Bayan an kashe wayan, Aisha ta durkusa a kasa tana kuka sosai. Hamza, sun kama mahaifiyata, ban san abin da zan yi ba. Hamza ya durkusa kusa da ita ya rike hannunta. Ki kwantar da hankalinki, Aisha. Za mu nemo mafita. Aisha ta girgiza kai cikin damuwa. Idan ban kai masu takardun ba, za su kashe ta. Hamza ya ɗan yi tunani na 'yan dakiko sannan ya ce, Aisha, wannan tarko ne. Ta kalle shi cikin mamaki. Ta yaya? Hamza ya ce, sun san cewa takardun suna hannunki, don haka suna son ki fito domin su kama ki. Aisha ta ce cikin tsoro, to me za mu yi yanzu? Hamza ya danyi murmushi kadan ya ce, za mu je, amma ba yadda suke tunani ba. Aisha ta ce, ban gane ba. Hamza ya ce cikin nutsuwa, za mu je da takardu, amma kuma za mu yi musu shiri. A daidai lokacin ne Hamza ya kira wani abokinsa mai suna Sadiq, wanda yake aiki da 'yan sanda. Hamza ya ce a waya, Sadiq, muna cikin babbar matsala, muna buƙatar taimakonku. Sadiq ya amsa, ka gaya min abin da ya faru. Hamza ya masa bayanin komai. Sadiq ya ce, kar ku damu, za mu shirya wani shiri domin mu kama su. Aisha ta ji dan kwanciyar hankali, amma bata sani ba. A wani wuri mai duhu, mutumin nan mai ban tsoro yana zaune a cikin wata mota baka. Wani daga cikin mutanensa ya ce, shin za ta zo? Mutumin ya yi murmushi mai mugunta. Za ta zo, saboda tana son ceto mahaifiyarta. Sai ya ƙara cewa a waya, amma wannan karan ba za ta tsere ba. A daren washe gari, Aisha da Hamza suka nufi wurin da aka ce su zo da takardu. Wurin ya kasance wani tsohon gini da aka watsar.
Duhu ya rufe ko'ina. Aisha ta riƙe jakar da ke dauke da takardu. Zuciya tana bugawa da ƙarfi, sai aka ji wata murya daga cikin duhu. Na san za ki zo. Aisha ta kalli gaba cikin tsoro. Sai mutumin nan mai ban tsoro ya fito daga inawo. Amma abin da biyo baya ya sa Hamza da Aisha suka firgita sosai, domin mahaifiyar Aisha tana ɗarewa a cikin ginin, kuma mutumin yana riƙe da bindiga a hannunsa. Ki kawo takardun, ko kuma mahaifiyarki ta mutu. Aisha ta fara kuka sosai. Hamza ya riƙe hannunta ya ce, kada ki ji tsoro, za mu ceto mahaifiyarki. Amma a zuciyarsa, Hamza ya san cewa abokan gaba suna da hatsari sosai. Mutumin nan mai ban tsoro ya firgita, ya juyo da sauri. Aisha ta rike Hamza cikin tsoro. Hamza, me ke faruwa? Hamza ya murmushi kadan ya ce cikin ƙasa da murya, ki kwantar da hankalinki, shirinmu ne ya fara aiki. A daidai lokacin ne, aka ji ƙarar mutane suna gudu a waje. Sai aka ji murya mai ƙarfi ta ce, ‘yan sanda, ku ajiye makamanku. Mutanen da suke tare da mutumin nan suka fara rikicewa. Ɗaya daga cikinsu ya ce, shugaba, ‘yan sanda sun zo. Mutumin ya fusata sosai. Wane ne ya sanar da su? Hamza ya daga murya ya ce, ni ne. Hamza ya kalli Hamza cikin fushi. Kai ne? Hamza ya ce da ƙarfin hali, ba za su taɓa cutar da Aisha ko mahaifiyarta ba. Mutumin ya yi dariya mai ban tsoro. Kana tunanin ‘yan sanda za su hana ni? Sai ya daga bindigar da yake rike da ita ya nufi mahaifiyar Aisha. Aisha ta yi ihu, don Allah kar ka kashe ta. Amma kafin ya iya yin komai, sai aka ji ƙarar kofa ta bude da ƙarfi. Ƙofar ginin ta bude, sai ‘yan sanda suka shiga da gudu. A gaba akwai Sadiq. Sadiq ya ihu ya ce, ajiye bindiga. Mutanen da suke tare da mutumin nan suka fara rikicewa. Sai ya yi ƙoƙari san saba ta baya, amma wani ‘yan sanda ya tare shi. Nan take aka kama shi. An kuma kama sauran mutanensa. Aisha ta guru ta rungumi mahaifiya da aka sako da igoyi. Dukkansu suka fara kuka na farin ciki. Hamza ya tsaya yana kallon su cikin nutsuwa. Sadiq ya zo kusa da Hamza ya ce, mun same su, kuma mun samu shaida da yawa. Sai ya kalli mutumin da aka kama ya ce, yanzu gaskiya za ta fito. Mutumin ya kalli Aisha cikin fushi, amma ya san cewa komai ya ƙare. Bayan wasu kwanaki, kotun garin ta yanke hukunci. An tabbatar cewa shi ne ya shirya kashe mahaifiyar Aisha domin dukiya. An yanke masa hukuncin da ya dace da laifinsa. Aisha ta da dukiyar mahaifiyarta, amma duk da haka, bata manta da talaucin da tattaba rayuwa a ciki ba. Ta fara taimaka ma wasu galahu da marayu a garin. Hamza kuma yana tare da ita a kowane lokaci. Wata rana Hamza ya ce, Aisha, bayan duk abin da muka fuskanta, akwai wani abu da nake son tambayar ki. Aisha ta yi murmushi. Menene? Hamza ya ce, za ki aure ni? Aisha ta yi shiru na wasu lokuta, sai ta yi murmushi cikin farin ciki. Zan aure ka. Haka sauyayyarsu ta zama rayuwa sabuwa mai cike da farin ciki. Ƙarshen labari, muna godiya da saurare. Ku yi mana like da subscribe da comments. Mun gode sosai da kallon wannan bidiyo. Idan kun ji daɗi, kada ku manta ku danna like, ku yi subscribe, sannan ku kanna